Arewa tutupo, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Ko kun san 'ya'yan Hafsa Idris guda nawa ne? Wannan tambayoyin da masu bibiyan mu suke mana kenan. Domin samu mun kokarta maza mu ba ku amsar tambayoyin da kuke mana. Ku biyo mu Arewa. Jaruma Hafsa Idris jaruma ce wadda ta yi suna matuƙa a wajen shirya fina-finan Hausa. Duba da sunan da ta yi da shahara da kuma mabiyan da take da su a shafukanta na Instagram, Twitter, Facebook. Hakan bai hana ta ɓoye ‘ya'yan da take da su ba a shafukanta. Tarka ne na Hausa akwai zawarawa da yawa. Irin su Hadiza Gabon, Jamila Nago, da yawansu. Amma ba za ka ga suna wallafa hoton 'ya'yansu ba, saboda suna ganin hakan kamar zai dadashe musu tauraron su. Amma Jaruma Hafsa Idris kusan za mu iya cewa ta fitar daban daga cikinsu. Idan kana bibiyarta za ka dinga gani tana yawan sa hotunan 'ya'yanta, kuma tana mai alfahari da su, kuma tana sa musu albarka. Hafsa Idris tana da 'ya'ya ɗaya har guda 4, namiji 1, 'yan mata 3. Hakan yana ƙara mata ƙima matuƙa a idon duniya da jaruman Kannywood da ma mabiyanta gaba ɗaya, saboda su da 'ya'ya abin alfahari ne. Wannan kenan. Kamun mu bakku kakku manta dai, idan wannan ne shigowarka na farko, a danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.